Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan. Danna subscribe domin samun shirye-shiryen mu akan kare. Mun gode da kulawar. Assalamu alaikum masoya fassarorin mu na Algaita. Ya kamata kafin mu shiga cikin wannan sabon fassara namu da muka zo muku da shi kayatacce, muna roƙonku da ku ba mu minti biyun ku kacal domin jin abin da jarumin nan take magana akai, domin yana daga matukar muhimmanci. Duk wanda yake son kallon fassarori da kuma wasu fina-finai na Hausa wanda kuma ya kasance musamman Bahaushe, to ya kamata ya kalla wannan bayani da wannan jaruma take da idan basira, domin gaba ɗaya a cikin maganganunta babu son zuciya a ciki. Magana take yi akan wasu matsaloli wanda yake shafi mata na wato masana'antar Kano da wani rikici yake barkewa a daidai wannan lokaci. Lalle wannan abun ya tayar min da hankali sosai domin ta tabbatar da abubuwan da take faɗi, kuma sannan ni ma na gamsu da maganganun da Rukayya Dawayya take yi. Idan ba ku manta ba dai Rukayya Dawayya tana daga cikin jarumai a masana'antar fina-finan Kano wanda suka daɗe suna shura a cikin masana'antar, kuma sannan sun samu lambar yabo da wato ɗaukaka sosai a cikin wannan masana'anta ta Kano. Da ta fito tana wannan jawabi kuma tabbas na fahimci cewa gaskiya take faɗi, domin jawabin da ta yi gaba ɗaya ba wani mai tsayi bane, gaba ɗaya minti ɗaya ne kacal, amma kuma ya bada ma'anan da ya wuce na awanni. Don haka mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan sabon fassara da muka zo muku da shi ƙayatacce ingantacce, ya kamata ku tsaya ku saurari wannan bayani wanda wannan jaruma take yi. Hakan ne zai sa ku fahimci inda aka dosa, sannan ma ku san wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya danganci su mata na jaruman Kano gaba ɗaya a cikin minti ɗaya kacal, saboda ta yi wasu maganganu ne a dunkule masu cike da ma'ana, kuma kowa ya ji ya san maganganun da take babu sarrai a ciki. A dai sauraro lafiya. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Rukayya Umar Santa, jaruma kuma producer a masana'antar Kannywood. So da Allah matan Kannywood na zo zan ba ku wata shawara yar kaɗan har da ni a ciki. So matsaloli da rigingimu duk da ake fara yin su a Kannywood ko ɗauko magana mata ke yin shi. Duk wani abu mata ke yin shi, su suke fara ɗauko magana. So ina ba ku shawara, ita dai mace da tarbiyya aka santa, saboda uwa ce kuma mai bada tarbiyya, kuma mu yan Kannywood tarbiyya muke koyarwa, so ya kamata a ga tarbiyya daga gare mu. So da Allah ina bada shawara, na lura wasu abubuwa kamar da rashin ilimi da jahilci ake yin su. So duk wacce ta san bata da ilimin addini, dan Allah ta je ta koma Islamiyya, ta je ta nemi ilimin addini. Kun gani tun ina karama nake zuwa Islamiyya, daidai gwargwado ina da ilimin addini, amma wallahi har yanzu ina zuwa makarantar Islamiyya. Akwai masu ilimi da yawa, amma akwai marasa ilimin kuma sun fi yawa. So dan Allah a koma Islamiyya. Na ba ku wannan shawarar. Wa'inda ku subscribe domin samun shirye-shiryen mu akan kare. Mun gode da